cikin ranar sallah ta zo. Da fara nasa sarki yara kuna mai mulki ka tsare ni karnai raki mun sha azumin ramadana yau ga sallah ta zo. Ranar jin daɗi kowa na ta zumuri ga mata ga kuɗi waso kai ta gadara ranar sallah ta zo. Da kuɗi amma ina jin daɗi ba na biyar mai kauri ga mota ga mai mota ranar tuƙi ta zo. Sauri komai ya zo kan tsari gun wasu bana gori waka nake son dori murnar sallah ta zo. Samari masu hankali da garori kowa yana saburi yau za a je ai fashion murnar sallah ta zo. Manya da ƙanana mun yi azumi da lumana to ai rawa don murna ɗan feti zan sake sauti murnar sallah ta zo. Masu bodi sun yi rata yan samari sun ɗage tuta kowa da salo zai taka murnar sallah ta zo. Tsada ka sassauta mana, ni'ima ka ninninka mana, domin girman manzona.
sallah ta zo.